Abaswan TV. Duniyar nishadi. Hajiya Fatima uwar gida ran gida. Ni fa gaskiya ban yarda ba, ai kai kace ni kadai ce matarka. Man, ai daga ke an rufe kofa. Karfa ka mun haka. Wace rana ka zo ka ce zaka canja ni. Ai daga ke an rufe kofa Black Beauty. Shege baki. Salamu alaikum. Barka dai. A'a waye kuma wannan? Dama har yanzu kina kula wannan bugaggen? Wallahi ba ruwana da shi. Shi kadai kawai yake haukansa. Ai ni ba na son irin wannan abin. Fatima wajen ki na zo. Yaro an riga da an bayar da ita. Kamar ya an bayar da ita. Kaji kato. Kuma da kake ce min yaro, saurara, kalle ni da kyau. A hannu ka ganna an taho da ni? Yaro ka kiyaye ni wallahi. Ko kuma ka ga baki na da alamun bulumboti. Bulumboti ake ban tunda ni yaro ne. Fatima masoyiya ta a gaban ki ake ce min mutunci? Kai abba, ka tafi a gurin nan. A'a kyale shi bazar da shi zan yi a nan yanzu. Kai, ya ne? Ƙarya ne, duba ƙwanji, duba maza. Allah ko? Maza bisa kanka ba mata ba. A'a kakka mutu a hannuna. Allah ni nake yi a teɓar nan mota ce. Shege baki. Maza ne bisa kanka ba mata ba. A'a ina ji ma tsoro. Kai, wa na kama? Kaji kato. Na ce wa na kama. Cika ne. In ban cika ka ba me za yi? Na ce cika ne. Kai tsoron ka nan ji. Kai sa'a yau juma'a, amma da ranar Lahadi ne da kaga abin da za. Kaji kato. Ƙarya ne wallahi.